zama angonki baby. Wanda nake kauna ne ya kira ni ya ban kyauta, inda rai da rabo sai ka zama angona baby. Wanda nake kauna ce ta kira ni ta ban kyauta, da rai da rabo sai na zama angonki baby. Inda rai da rabo sai ka zama angona, ba ni san mu rabu da wuri garken kauna. Ko a cikin zuga na yarda da baby na, har a cikin raina na yarda da zaɓi na. Ina fito mu haɗu zan baka furen kauna baby. An bato da bato sunan su na jinsi ne, tantama da zato na yarda da sirri ne. Marmara da mariya kirfa ni ki saya ni, hajijiya da jini karkiyar da su kada ni. Kin rubo kyauta kin bani na karba baby. Zamani da rabo wannan daga Allah ne, Kin tsakanin tsima zancen ki azimin ne. malami ne kai yarko da amana ne. Kin kware a yabo samin kisa ne. Kai kake da kaso ka bar maza zaune, Inda rai da rabo sai na zama angonki baby. Baby. na rike jakata hannu na ɗaya na hannun baby. Kin wuce 'yan mata ɗan keɗe ce mai sunan baby. Na musu dirrata tunda na sami yabo bakin baby. Ko a cikin birni idan an ganni ina kamar baby. Ko ka tafi kai nesa a cikin kalbin ka akwai zancen baby. Sunanki da sunana su a kamar za a kai harafin baby. Duk